Okay, kin dawo? Na dawo. Me kuke tattaunawa ne? Wai dama so suke si magana da tankonsi. Okay. Ai babu wani abin dai su tankonsi ne ai ina ganin da kin hada su da su ai ba wani abu ne tankonsi fa bai da wani girman ka kawai dai yana da dan jan aji ne kasancewar bogace ta ratsa kan ni akwai boko ne shine abin da yanzu bari zan shiga gida ki dan zauna a gida amma ke 24 hours curfew yawwa yan tafi to shike Okay, now picture. Okay, this is nice and forward. That is the date. Little more than 6 okay days. Kai, wannan timin ta fa tana yi fa. So ni kadai ne a cikin kauyen nan waye ikai ni? Waye ikai yanzu haka America so suke in je ba zan je ba amma kauyen nan ba a garin mutunci na. That is for crazy. Yes. Don't stay far. Kai, wannan gayan yana burge ni fa. Saboda American shi ma fa yadda nake yaji a kauyen nan haka yake yaji fa. Allah. Welcome. Say my God. Check the guy. Look at this. This guy, check it. Beautiful boy. Saboda ka gane wannan gayan yadda nake ba su ta kauyen nan. Shi wannan gayan da nake kalla. Haka yake a can America. Ai abokina ne. Ya ga wannan wankan. Wankan fa ya fa. Shi haka yake yana dukan. This guy. Okay. You, this guy is within a 24 hours baka ga an yi tallan wankan nan a net ba? Okay, yes, na gan shi a TV na dazu last time na ma ina dan wani confusing ne. Okay, kai ne kenan? Ni ne. Okay, yes. Ka san tunda yake burge ni? Zaka ga screen din nan baki amma kai kana ganin ni ina kallo saboda barin canja ma ta shi ma haka Mr. Ai, shi ma haka ni kadai nake kallo ne ba ku iya kallon abin da ke. Shi ma tankwansi yana kallo fa. Kaga bagai. Ronaldo ya sada da. Yes. Ya cinye zara wannan. So, kuna ji na? Na'am. Kuna ji na? Yes. Abin da yake faruwa yanzu zan dan je nan ƙasa. Saboda akwai su waƙoƙi da Davido, Wizkid ma yana ta kira na so na dora mai wasu ɗan rap. Exactly. To zan dan je dora musu. To shine zan dan ƙarasa nan baya. Sai in dan yi nazari daga nan zan ƙarasa gun BF din. Okay. Okay. Wani ai ban gaya ma ba. Ka san America yanzu suna ta so ni ma zan je musu. Ka gane kauyen nan ba sa ganna da muhimmanci saboda suna ganin wankan da nake yi. Amma ya kake gani ko dai mun hada cin mai magana. Mai magana amma ka shiga za ka shiga fa. Amala. Za ka shiga yes. Amala, my guy. Kana wuta wallahi. Yes, my guy. You. Okay. Messi da Ronaldo. Wai ina wannan littattafan naka da kake dan joci. Yo ga snai. Basale. Iya wannan kan ba kana bro. Na tura ma dan gwace biliyan nawa ne ma ka san kan ne ya dau caji. Ba biliyan trillion 300 na ba ya dan kwace kenan. Kana lissafin kenan ka huta ba gani? Okay, yes. 3 plus 1 is equal to 10. Wannan lamari na garin nan, yaran garin nan lamarin sai lalace. Yanzu sai ka ga wai yaro wai ya to yanzu ado har a ce wai da marhun kwano a wuya. A ce wai an yado? Saboda Allah saboda Annabi wannan irin lamari ne wannan. Kai. Ni na ga wannan fa aljanu ne suka taba su. Ko shakka karkai. Da tabin aljanu ba zan yadda ba da tabin aljanu. Baba ba aljanu bane. Wannan shigar da kaga suna yi haka gayu kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Gayun kenan wannan shigar da kaga suke yi. Ba wani tabo ba wani aljanu. Wallahi yaran Dallaji. Kai. Ai wannan yaron Dallaji shi ya je birni ya koyo wannan shigar ya zo musu da ita nan. Duk ya yada musu. To yaushe ma to birnin ma kwana nawa yi a birnin ya dawo. To ai na ga tafiyansa na ga dawowansa.
ai shi yasa da ya je shi rashin dadewar tasa ne ya je ya fahimci abin a baibai ya zo musu rihi suke wannan mahaukace shiga. Yanzu don Allah wannan lamari dai za a bi a gyara wannan lamari. Yes. Amin summa. Wuridi ne kan da duma na ɗanyo shifin ruwa a buta. Bara mu bi sadda. Kulli yawmin miyatta Allah. Aniyar kowa ta bi shi. Yaye, Allah ya gyara, Allah yaye. Dai ilallah. To yanzu saboda Allah fi sabilillahi wannan abu na hankali ne. Wannan lamari ko a ce na hankali ne. Ai baba, a baibai ya fahimci abin. Shi yasa yake wannan shigar. Ai gayin ba haka yake. Zuwa ya fahimci abin a baibai. To, Allah ya gyara mana. Mu ma yanzu ga yaran gidanmu gaba ɗaya duk sun fara. Wannan sa kayan. Duk gaba ɗaya sun juya yanzu ka fito ba za ka gane su ba ma. Yanzu saboda Allah saboda annabi zai hana mutum ya samu doguwar rigarsa da hularsa da kyau isa. Yanzu kamar wannan rigar ta yayi daidai. Yayi mana. Ma ka haɗu da mutum. Get a bone red. What? Hey, no need. Hey, get a bone wrong. And me for now. Yeah. You get a bone wrong. What? So, sako ya riga ya shigo min, na riga na shigar da sakonki cikin shafi na 14. Allah ya mata. Karki damu, ana mugun tare. Karki damu zan mai da ke babba yariya, kina ji? Ina so ki zama big girl a cikin garin nan. Dan haka zan haɗa ki da kayan wanka, zan kawo miki fateka gobe insha Allah. Allah ya mata, ya mana. A ni gaskiya ina jin tsoro saboda idan aka ga na fara yawo da fanteka a garin nan tunani za a yi na haukace. Saboda akwai wani saurayi na. Yana nan a daure shi ma ya haukace. Kaga kuwa Allah. Wallahi kaga kuwa idan har na fara yawo da fanteka a garin nan za a ce na haukace. Kaga kuma sai dai za a dauke ni a kai ni can wurinsa. Garki da mu din mai miki wannan kallon kawai dan adawa ne. Ai ina son ki zama big girl a cikin garin nan. Ki gane? Ni nan da kike gani na ko? Ni dama babban yaro ne ni. Bara an baki misali, bara an gwada miki wani abu gari. Za ka tafi karanta wannan. Okay. Ni wa? Da ban yi makaranta ba. To bari karanta miki. Mu je pick up action. Okay. Kina gaji? Jiya ma ai daga wannan na dawo. Daga America. Allah na ta gurin Mango Park ne na dau lecture. Amma kina ji? So in ba da mu karanta wannan. Karanta. Ina ban yi makarantar boko ba. No, wow, ki gane. Iya karanta To wannan. bura ga miki abin da Mango Park ya ce. You connect all of you Nigerian is degree masters work in Neco geography biology PhD chemistry. It's now agenda complete all Kano. To shikenan karki dawo. Bura buɗe miki delete all. Yeah, delete all. Wannan shi na karanta delete all. Amma ki gane bara da dan baki haka saboda ina tunanin jibi ma zan shiga Dubai ne yayi. Dubai mana yan mata. Gaskiya ne. Zan shiga Dubai da kan Dubai. Ni dama ka san menene? Ina jin ki. Wankanka ne kawai yake burge ni. Naji ina son ka. You know baby. Matukar kaunar ka. Ci sa nake son ki to ina yi ki I love you I miss you I need you. Gaskiya na gode. Da karki da mu zan kai ki Switzerland. Ta? Bala, ki na tura ba ki bala account number ki sai biki transfer. Menene account? Oh shit! Na tuna ba shi biki bagara ce. Wallahi. No. Karki da mu. It's going to around after. Shikenan. Ka gaida gida. Kawata, na naga kina ta murna lafiya?
ai in baki labari. Ina tankwansi. Na gane. Tankwansi mun jo ne da shi. Dan manzan Allah. Soyayya muke sosai. Na miki murna sosai. Ina Asabe. Na gane. Aiken da na bata ya iske shi. Dan manzan ya amince har gida yake zuwa. Ai ma in baki labari yace zai kawo mun fanteka. Fanteka? Fanteka. To ki me da ita? Ki sa mana. Lalle kawata za a yi miki kallon ku kan ba daɗi. To kuma fa haka ne. To amma ai ba komai. Ai gaye ne, gayu ne ai. Ke wani gayu? Amma dai gaskiya dai karki sa fantekan nan. Ni dai yi soyayya dai. So amma kuma kawata ni ma kin ga ai ba za a banna a baya ba. Ni ma fa ya kamata fa ni ma na samu gayan nan haba ka a dauke ni wata gara. Ba matsala kawata za a san inda za a yi mu je mu karasa gidan. To mutum dai baya kinta mutum duk da cewa an biyo ta hannun da ina jin kunyar abokina. To shi yasa ba zan iya cewa ba na kaunar ki ba. Allah kuwa saboda duk wannan turawan da yake ganin su muna kallon su a cikin tibin nan shoyin ake mu a America kabba wanda yake da farin jini na. To ai ni ba na kallon komai. Kar ki damu saboda ke bala lalle ki dinga ganin wani abubuwa da ke shiga ba saboda ki gama waye ba amma after a few moment in kika zama waye yake ma za ki dinga ganin abin da ai wannan rashin waye wacce ta sa kin gane ke dan ganin wannan dan black and white din. Da gaske? Kai to ai gara in yi in waye ni. Yawwa tunda yanzu mun haɗu da ke karki damu ke kanki zaki dan dinga yawo da plasma. Allah kin gane saboda bana so a ce kina dan shiga gidajen mutane kina wani kallace kallace tunda Allah ya haɗa ni da ki karki damu duk garin nan ni kadai ne nake yawo da TV duk abin da kake so ka kalla kana zuwa guri na za ka kalla saboda karki damu ke kanki wacce mata wannan girma zan kawo miki dan Allah kai kada ki damu nagode sosai ai ki gode wa Allah kawai tunda kika same ni yan mata da suna ta rububi a kaina yanzu nan da zan bude miki abubuwa na za ki ga America ma ana tunanin wasu writing da waye kin gane ka ce nayi babban kamu ba kake so irin rafin din da nake ne da waye da tibin da nake yawo ni bana wahalar da jama'a kawai kana zuwa guna za ga abin da yake faruwa a cikin duniyar ma gabaki ɗayanta Allah nagode to kada ki damu tunda mun riga mun haɗu ke kanki zaki dinga dan yawo da TV zaki ga a garin ana dan caka makin dan zari no bisu waye bane su sai ki ganni ni bana dan ma shiga harkan mutane kin gane I am isolation everybody nice take kuma kina dan yin turanci kuwa to ai ka gani ban yi magana okay kin gane bari ki ji wata waka da ma ake magana kan gayu Dirty Muratin Dorida Tabarikin it up for right say right character testing ko kin gane wannan waka haka me dadi kin gane abin da ake faɗa a ciki kuwa ba ni da ban makaranta ba shine ma'alar gaskiya ai dole ma ki godiya da Allah da kika da saboda zan wayar da ki ai ko ni na gode wannan wakar zan kunna miki ita ma anan gayan da yake wakar abinda suke magana akan sa shine masu zagin gayu kin gane ai wannan karat discuss kin gane wanda kuke zagin gayu buku waye ba kin bai ji abin yarfi yawa ba su waye bane amma ai kaga tunda da kai ai gashi yanzu kana wayar da ni ka gane ni ma in faso karki damu